Maliman. Allah ya baka rai. Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu. Shuru har yanzu ban ji ku ba. Ya ake ciki ne? Allah ya baka rai. In dai a bangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dukku ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari. Wakili, kana jifa? Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan, shi gwagware ya zo da shi. Ina da ɗan ƙanana. To kai wa ɗan taka-taka? Raɗa. Raɗa. Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana. To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dukku ne? Waye Raɗa? Waye gwagware? Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dukku ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah. To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan Raɗan. Rago 'yan takarar nan da suke da su ya rada su da ƙasa. Wannan sako ne daga injiniya Murtari Sagiru. Assalamu alaikum daukaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa. Haka zan ci gaba da farautar ka hatsi na baka matsala. Ina kai ka ƙasa. Maci amana. Kare. Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi. Sunana Abubakar Bashir Mishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna ɗan jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki daya. Shirin dan jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba. Za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyan mu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana kararrawa domin kallon shirin dan jarida. Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ta kona ta a gidanta. A Dubai nake? A Najeriya kike. Nan nake baki labari DY Utrak 85 gidan kamshi. Haba, shi yasa tun daga gate nake jin kanshi. Turare nake so mai kamshi wanda idan na fesa na fita a ce daga DY Utrak nake. Assalamu alaikum jama'a, sunana Rukayya Umar. Ina gabatar muku da DY Utrak 85 gidan kamshi gidana kenan, turaruka bai Rukayya Dawayya. Muna sai da turarukan wuta kala-kala, muna sai da collection, muna sai da humra kala-kala. Muna gyaran jiki, muna kitso, muna lalle, muna da salon, muna pedicure, muna manicure, muna delivery nationwide, worldwide, muna kabbasar kaya, muna sai da turarukan kaya wanda ake gasa kaya da su, kuma muna sai da kabbasa kala-kala. A DY Utrak 85 gidan kamshi, muna nan a jihar Kano number 16, Buda Abdullahi Road a Farm Center Nasarawa GRA. Kowace mace muna marhabin da ita, muna da box na amarya, muna da na mai jego, muna da na uwar gida. Muna abubuwan duk da ya kamata game da mata, muna maraba da ku a koda yaushe. Nagode. What comes to your mind when you hear the word professional photography? Let me show you. We have a fully equipped beauty parlor, which is not just for the studio, but open to the general public. Let's sparkle that beauty. The state-of-the-art equipment and the dynamic studio space are on a whole new level. Let's capture the moment. The VIP lounge changes everything. We have all sorts of entertainment in store, just for your comfort. Oh, I just remembered the printing department are currently printing my pictures into frames. And finally, when I'm leaving, I can stop and have some delicious suya snack.
jarida. Zobe acid na sani da ganinki akwai batu kuma zubi ganinki alkhairi ne. Na sauraron ki. Na gano wane ne mai tangara, wato jaridar tangara. Mai tangara? Wane ne mai tangara? Kwarai kuwa, wanda ake wa lakabi da Mr. E. Final! Really try. Kwarai kuwa. Bayan aurensu suna tsananin so da ƙaunar junansu har suka samu juna biyu, suka yi murna sosai da hakan, musamman Sharfaɗi da ya kasa daina faɗawa kowa saboda yana ganin zai fara tara zuri'a. Murnar da yake har ma ba ta misaltuwa. Shekaru 7 bayan nan yaronsu ya yi girma har Sharfaɗi yana kai shi makaranta. Rayuwa tana masa kyau matuƙa, cike da farin ciki.
ya tarar da matarsa ba ta nan. Babu kayan ɗaki, babu ita, babu yaransa. Har yau ɗin nan kusan shekaru 3 kenan yana neman matar tashi bai same ta ba. Tun bayan nan lokacin da Sharfaɗi ya samu matsala a gurin aikinsa, wato idan gari. Daga nan suka kore shi, daga nan aka tura shi gidan yari. Bayan ya fito daga prison ne ya zama ɗan ragabzan ɗan jarida, mara gaskiya mai ansar rashawa. Lalle ina son ga wannan ɗan iskan yaran Sharfaɗi. Amma a ɓoye sai ya asasa gidan jaridan shi Tangara, wanda yake amfani da suna Mr. E. Wannan dalilin haka ne ya sa Sadiq ya nemo shi ya bashi wannan bidiyon. Dalilin wallafa wannan bidiyon kenan. Lalle ina son kama wannan yaron da hannuna in masa hukunci tunda ɗan iska ne shi. Kar ka damu, domin na riga da na tura mutane 10 su kawo shi da ran shi, domin na san hakan zai sa ka ji daɗi. Me kyau ma kuwa, saboda ya kamata masa hukunci da hannuna, bai kamata ya ɓata min rai a banza ba. Gaskiya ne. Ai tashi ta riga da ta ƙare. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. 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 Jarida. Ɗan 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 jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Ya duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna tsumagiyar kan hanya, saboda haka sai gobe za ku ji mu da kuma wani sabon shirin mana ya kuma da kuma fatan alkhairi. Allah ya dawo mana da zaman lafiya, Allah ya kare musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Muna godiya. Hello, Sharfaɗi. Hello? Kaga malam ba lafiya ba da Allah ka natsi ka ji ni. Kana ina yanzu? Ina a office mana. Okay, ganin zuwa. Kaga, ka buga. Mu je. To kai taka zanzan da alamun kuba din mu ta ruguje. Wani dalili ya gano cewa sun gano cewa ni ne Mr. A. Eh? Sun gane. Ta yaya kuma haka aka gane? Ta yaya aka yi wannan sakacin? Ban sani ba dai zuwa yanzu.
amma yana da kyau kasancewa komai zai iya faruwa daga yanzu a wani lokaci. Amma ta yaya aka kai sakaci haka? Kaga zamanin da muke ciki na technology ne, ba ka buƙatar sanin abin da ya faru Sadiq, hanyar warwara kawai za ka nema yanzu. Oh my God. So what's the solution now? Mece ce mafita yanzu? A yanzu dai ban san menene zai biyo baya ba, amma ina so da ka sani cewa a yanzu ka yi taka tsantsan. Duk wani abu mai muhimmanci da ka sani ka kawar a manuniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba matsala. I'll think of what to do. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da sa. Malam Ahmad. Barka da zuwa sa. Ka ce da fita za ka yi kina. Wallahi akwai program da zamu yi ne, so ina so colleagues din da zamu yi program din zan kira su. Okay. Okay. Da Allah ke sauri ku yi taking over kafin engineer Bashir ya zo da Allah. Okay. Bismillah ranka. To ai ba sai na zauna ba. Okay. Wato na yi ta kiran wayan Sadiq. Amma ban same shi ba. Ina jin ko network ne ko kuma gaskiya dai is possibly network ne dan ko da mun yi magana da shi a waya. Okay. So dama na zo ne ina so gaya muku cewa ya kamata a dawo a ci gaba da aiki. Mun yi deciding cewa mu ma mu dawo mu ci gaba da aiki. Ba Malam Ahmad. Ai abin da zai faru ya riga ya faru. Gaskiya ne. Kuma ana bikin duniya ake na lahira. Rashin fauziya da rashin aiki ba zai sa mu samu abin da muke da bukata. Saboda haka da Allah ina ga ya kamata a daure a dawo aiki domin jinkirin yana sa mu rasa magoya baya. Mu ma na yi tunanin haka, kuma duba da irin yanayin da siyasar yanzu take ƙara ɗaukar zafi da jan hankalin al'umma abin da ya shafe. So saboda haka da Allah ina ga ya kamata a daure a dawo aiki. To insha Allah dai duk arrangement din da ya kamata mu yi zan samu shi Sadiq sai mu yi. Maybe ko da in the next 3 days dan sai a fara ko 2 to 3 days insha Allah. Abin da na gaya maka a baya babu maganan 2 days to 3 days. Okay sir. Ka gaya mai cewa in ji ni. Okay sir. Na ce don Allah ya haƙuri a dawo aiki. To insha Allah za mu magana shi sir. Yawwa yana da kyau haka. Thank you very much sir. So ni zan fita. Dama dai abin da ya kawo ni kenan. Okay sir. Da Allah kar ka manta. Ba matsala. A gaya mishi. Mun gode sosai. Thank you very much. Insha Allah. Thank you so much. Okay, let me go. Dan jarida. Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite bangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al-Izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa
saman bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Dan Baba Plaza saman bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Uwa da abokan arziki barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba 1 a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na karancin mani. Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku. And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar kasar Kamaru da kuma kasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon office da muka bude a birnin Accra na kasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka bude office a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare, kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu. Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunan mu ne a halattattun ofisoshin mu. Dan jarida. Ba damuwa, insha Allah duk abin da ya dace na yi zan yi. Allah kawai ya ba mu sa'a, babu damuwa. Ba damuwa Allah yadda. Ko da yake kana ganin cewa bari da Allah zan kira ka. Wait. Da Allah bu wancan. Allah ka dan ƙara wuta kaɗan. Amma kada kai ganganci fa. Yawwa ka tafi a hankali ba na so ya bace ma ne. Yawwa mu je. Yawwa wuce motar nan, wannan motar ta gaba ka wuce ta. Yawwa ka dabba yawwa aha kai. Well done. Mu je. Yawwa to ka dan daga mai kafa kaɗan aha. Kai daidai.
Gabba. Kana ji ba babba? Ya gani. Ba da madaki ba? Allah wasu kayayyakin shi kallo a online. Ina so na yi order kuma gaskiya in na zauna zai rage min jin daɗin kallon kayan. Me yasa ba kya jin magana ta ne, Aliya? An aka ce na yi kuma. Aikin da kika sa babba. Babba ya same ni. Ya ce kin sa shi aikin neman mahaifinmu duk inda yake. Why? Tunda an gano hakan ne yasa na san cewa ko da ya sani ba matsala ba ne. Wannan dalilin ne yasa da ya tambaye ni na gaya masa gaskiya domin ba zan iya masa ƙarya ba. Yanzu na fahimce ka. Da na ɗaukaka mana bince ni ne. Ba shi da hankali a wajen sanar da ni gaskiya, musamman abin da turke shi akai. Ni ne na turke shi akai ya sanar da ni. Ki haƙuri, ina da sirri. Kuma iya bincike kika ce kada na sanar da shi. What? Haka na sanar da ki. Abubuwan nan suna bani mamaki fa. Sun zo min da yadda ban yi tsammanin su ba. To wasu sababbin karatu nake karawa ko kuma haka abubuwan suke. To idan ba haka ba ya za a ka ce min wai kaga kaskas. Warai ko haka abubuwan suke, amma tabbas kaskas na gani. Ba yana gidan yari ba kaskas din? To gaskiya wannan abin ya kamata mu je mu samu oga mu gaya mishi. Saboda ka ce min kaga kaskas a waje, shi kuma ya ce yana gidan yari. Ba mu da damar gaya oga wannan maganar. Ya kamata mu samu dama mu kama kaskas ko kuma mu ganshi da idonmu. In so sai a san mataki na gaba. To ya kake ganin abin zai faru? Me zan gani haka? Aliya, ya naga kina haɗa kaya haka? Lafiya? Mama. Na'am. An gano inda Ladi Ashana take a Kaduna. Ki ce an gama arziki na. An gama azu. Ya halin da yake ciki to? To. Ban san halin da yake ciki ba dai tukunna. Kawai dai a yanzu dai an tabbatar min da cewa an san inda za a ga Ladi Ashana. Shi ta ce gama yanzu nake ta haɗa kaya nake so na yi shi ta tafi Kaduna. Mama. Na'am. Kawai fa gano aka yi Ladi Ashana inda take ba wai an ga baba tukunna ba. Sai na je tukunna zan ga wani irin hali yake ciki. Ma'az. Ƙwarai. Allah sarki. Allah sarki. Ashe rai kan garai zan gama azu. Kuma ina son in ga Ladi Ashana don akwai maganganun da nake so in gaya mata. Yata, da Allah zan raka ki mu tafi tare. To shikenan. Shirya mu tafi amma mama da Allah ki sauri kin san. Ainihin shiri na babu wahala. Ke ce mai cushe ni ko a leda ma na saka kaya na tsayin dauka. Mama tattaro mu tafi tattaro. To. Lokaci yana ƙurewa. To Allah ya kai mu lafiya, ya da mu lafiya. Madam, jikin ne? Inda sabo aina sabo. An ce miki ana sabo da wahala ne. Kin sha dai maganin dai ko? Ta sha tun ɗazu. To yayi kyau. Allah ya ƙara afuwa. Akwai wasu abubuwa guda biyu da suka shafe ki ba na mantawa da su. Godiya da kuma haƙuri. Ina mai matuƙar godiya, na ƙara godiya mai duka da shi ka kasance mata kirki wasu lokuta. You know, ba a yabin mutum 100%, so amma there are some certain things da mutum ya yi, you know, dole ka gode mai. Although ya yi stubborn girl, inda aka ce sabga kishi ce, so kina zama mai mugun taurin kai.
so amma dai duk da aka ina miki godiya sosai da yace kike fahimta ta da wasu abubuwa and then na biyu ina mai baki haƙuri sakamakon yacce muka tsinci kanmu yacce rayuwa take wala gigi da mu so ina mai baki haƙuri perhaps ko wannan ita ce ƙaddara ta so amma ina yi Allah godiya so ina godiya da ya ciki ke haƙuri da ni da dukkanin waɗannan abubuwa fahimtu wannan so ne ta gaya maki tun jiya so shaka babu duk abin da ka faɗa haka suke kuma ina jin daɗin yadda kake fahimta ta a duk lokacin da nake cikin wani yanayi kuma ina jin daɗin yadda ka bambanta da dubbunan maza kai jarumi ne komai da kake yi kana yi ne domin farin cikin iyalanka a fahimta Allah ya sa daga zuciyarki kai kin tuno ki kare nan hankali in na tuno masifacce ko bacci ba na yi Allah kina ji dama dabba na wanko za a dafa a badalta ta to kuma yanzu irin na ga yanayin jikinki bara in je lallaba mawa ko Allah zai sa ta dafa ba ta dafa ba dafa da kaina zan so in yi kam amma sai da jikina ne ba na jin daɗin shi na fahimta kake damu zan je in dafa Ashe dai da gaske muryarka nake. Ya ni ne. Fita ma da wallahi. Ya alhamdulillah. To kuma ina za ka da leda ba fita za ka sake yi ba? A dama nama ne to na siyo. Da dafa za a yi to. Shine ita 'yan mulkin taka sai ta ce ba za ta dafa ba ko? Ba ta da lafiya Allah. Ita ce ta faɗa maka ba ta da lafiya ko gani kai da idan ka kai? Gani ne na ganta a kwance ba ta da lafiya to kuma irin na dai ga yace ta. To ta yaya za a tantance baccin makaho? Ta yaya za ka gane? Shikenan a jikinka ka ji to ba ta da lafiya ko kuwa? Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so take ta ɗora ka akan tafarkinta. Ko? To yanzu ina za ka da nama? Dama kawo miki zan ki dafa ku yi amfani da shi. Allah ya sadika tari da saran shuka Sadiq. Ni ce zan dafa nama? Sadiq, bari ka jin gaya maka. Idan wannan yarinyar ita bata tausaya min a rayuwarta ba saboda ba ni na haife ta ba, kai ya kamata tunda haihuwarka ne ka tausaya min. Duk irin wannan wahalhalun da nake yi, aukace ma ni ce zan dafa muku abinci a gidan nan. Allah ya wuce zuciyarki ba haka bane ba. Kada Allah sha. Haka kawai yarinya ta rinka juya ka tana maka abin da ta ga dama a cikin gidan nan fi sabilillahi wato ita yanzu ba za ta dafa ba to wallahi bari in gaya maka ba zan dafa ba in ba za ta dafa ba ka san yadda za ka yi da shi ko ka je ka kai wani gurin a dafa muku kuma wallahi bari in gaya maka idan ka yadda ka ajiye naman nan a gidan nan ba ita za ta dafa shi ba wallahi a shara zan zuba shi sha kawai kalle ka godo da kai yarinya karama sai juya Dan jarida. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magunguna na gargajiya wanda suka dace da zamani da kuma magunguna na karantarwa addinin musulunci wanda muka shahara a faɗin duniya wajen sama wa al'umma magunguna kuma su samu sauki akan matsalarsu da izinin Allah. Wannan cibiya ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma sabon ingantaccen maganinta da ta kirkiro kuma ta buga shi a kan ilimi. Mun sarrafa wannan ingantaccen magani matsalar olsa da kuma ciwon zuciya. Duba da yanayin da muke ciki da kuma abin da muka tunkara na ibada ta azumi, wanda ya sa muke gabatarwa da al'umma wannan magani. Irin mutanen da suke kasa yin azumi ko kuma in sun ɗau azumi yana ba su wahala
ko kuma kwata-kwata ma ba sa iya azumin saboda larura ta olsa wanda mutanen faransa suke ce mata estoma. To cibiyar alhikima ta kirkiri ingantaccen magani da izinin Allah, wanda ko da baka iya yin azumi in kai amfani da wannan magani za ka yi ibada tare da 'yan uwanka musulmai da izinin ubangiji. Ana samun wannan maganin ne a babban reshen mu da yake cikin jihar Kano a nan sharaɗa phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma ka kira wannan lambobin waya namu da kake gani inda za mu iya aika maka maganin a duk inda kake a faɗin duniya, ko kuma inda rassanmu suke a tarayyar Najeriya. Wannan maganin akwai na ruwa akwai kuma na gari. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladar wannan ibada da za mu yi ta azumi, kuma ya sa wannan magani kamar yadda muka gwada sa muka jarraba sa muka ga aikinsa, ya sa duk mutumin da ya yi amfani da shi ya samu waraka, ya samu lafiya, kuma ya yi ibada cikin kwanciyar hankali da nutsuwa tare da 'yan uwansa musulmai. A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin. Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure. Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyi infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntube mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano a Medile ta sabuwar gandu kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rono Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Nijar cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke kasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillah, wani buri ne wanda nake da shi sosai da dadewa kuma Allah ya cika min shi. Nake so in tallata ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures inda muke sai da kayan gadaje na kasashen waje masu kyau masu inganci don mun takaita muku wahala. Muna nan akan titin asibitin Nasarawa. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin. Muna da labulaye curtains kenan, muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata. Akwai kayan yara jarirai. Dan jarida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. San da zuwa. Ina? Na'am, ka dawo. Allah na da ina. Ina yini? Lafiya. Ina gajiya. Ba gajiya. Yaya aiki? Lafiya. Baƙuwa muka yi ne? Baƙuwa muka yi. Yata,
tashi kai kayan ciki kin ji yawa Oyo Allah na. Kai. ta burge ka ko ka ga duk kayan da ka gani a hannunta duk ita ta wanke su da wasu ma da suka bushe duk ita ta wanke su ta tsaftace gidan nan kaf ta wanke min bayi kai duk wata hidima da take gidan nan yau wannan yarinya ce ta yi. To wai wace ce ne ina? Yar gidan Lare ce da take Kaduna. To yarinya karatu ta zo yi anan. Shine ta ce bari ta zo ta gaishe ni. To yayi kyau. Madalla madalla an gode wallahi. Shikenan abin da zaka faɗa. To ina me zan ce? To ni ai da na yanke hukunci ne na ga dai nayi maka mata. Yi? Mata? Kwarai kuwa. Aure inna? A to haka za ka yi ta zaman mun tsangangan ba aure. Haba inna, ke fa kin sani akwai abubuwa da yawa a gabana da nake so in ga na riga na gama su. Ya kuma zan ɗauko aure yanzu. To ai ko aure na daga cikin su hidimomin da za ka gama. Inna. Aure na daga cikin su Sani. Inna, akwai falalar da kullum nake roƙon Allah ya min saboda in ga cewa mahaifiyata innata ta samu darajar da ba wata mace da take da wannan daraja. Aikin ga bai kamata in ɗauko aure ba yanzu. To ka san shi kuma aure yana daga cikin cikar mutum ya zama cikakken mutum. Kai ka kiyaye ni fa. Ba fa na son wasa. Kai ta cika bani guri wa kai mai dama da kai gidan ta kuna. La inna yanzu korata kike? To ni gara ka koma gurin aikin ka dan wannan yarinya yau so nake mu yi ne mu kadai a cikin gidan nan. So nake ta saba da ni kafin ta shigo gidan dan ni na riga na yanke hukunci. Sai in nake na manya. Baba, yanzu idan kika ga Ladi Ashana, wanda tambaya za ki fara mata? To bari in gaya miki, ba tambayar ta zan ba. Kallon da zan mata mara tausayi mara imani saboda abin da ta aikata. Ni san ba na ganin laifin Ladi Ashana. Me kike nufi Aliya? Kowane mutum da irin fahimtarsa kuma da irin rayuwarsa kuma kowa da yanda yake iya mallakar abu. Wani yana biyowa ta hanyar cutar da al'umma don ya samu biyan bukatarsa. Wani kuma yana biyowa ta hanyar farantawa al'umma don ya samu biyan bukatarsa. Saboda haka ni san bana ganin laifinta. Kai haka ne tana tunanin cewa hakan shine yafi mata daidai. Duk da haka dai, me isa ba za ta tuna wa'anda ya bari a baya ba. Da gaske kenan ki har yanzu kina jin haushin Ladi Ashana. Na gaya miki ba fa laifin Ladi Ashana bane. Laifin baba za ki gani ba laifin Ladi ba. Aliya, ki fita ido na. Mutum yana zaben hanyar da ya fi so ta yadda ya ga ya fi dacewa da shi. Ai baba ba yaro bane ba. Ko ni ta ganin nan ba zan yi abin da baba yayi ba. Ni kawai idan na haɗu da baba, abin da zan fara tambayansa shine, shin mace ɗaya ta fi mu daraja ne? Da har ya iya guduwa ya bar mu? Aliya, haƙurin nan dai da nake baki shi zan ci gaba da baki. Ci gaba da haƙuri. Babu komai wata rana sai labari.
kai tsaye bari mu fara da masu kiran lambobin waya. Assalamu alaikum. Batun voice drop din. Oh, muna ma yanzu masterin kawai rage Sunday studio. Maganar nan da kuka yi mai gida na fa gano ya fi ma gaskiya. That's good. Ya, yanzu sababbin labaran da ake da su katar su ka sai ta su saboda za a fara airing. Then kuma freelancers din mu a sanar da su da sauran wakilan mu da ke other state a sanar da su turo da nasu bayana. Consider it done. Ya, sai kuma report din bayanan dawowa aiki na bukatarsa. Sai kuma yanzu da Allah ka kamanta kai yar takaitacciyar sanarwa cewa za a dawo da shirin tsumagiyar kan hanya. To ba matsala insha Allah. Bara in yi kamar a matsayin sanarwa gaggawa. Yeah, good job. Okay. Thank you. Tare da ni Ahmad Muhammad da kuma gurzan naku Sadiq Alladi. Idan dai kai namiji ne shi yasa ka zaɓi ɓangaren maza. A to masha Allah. Bari mu ji waye akan layi. Assalamu alaikum. To ya gida ya aiki. To mu ma mu ne maka fatan alkhairi, mun gode sosai. So waye akan layi? Gashi nan sunan shi Rabi'u mai nama kuma ya amince za mu yi musanya da shi da Ando. Ranka ya na amince in dai har za a ba wa iyali na naira miliyan 6 zan yi. Tun da kayan magana iyali ni ba miliyan 6 zan baka ba. Zan baka 10 miliyan raw cash a hannunka sai ma ka ji ta a hannunka tukunna sannan za ka yi transfer. Wallahi zan yi. Zan ba shi 10 miliyan. Sai me? Yanzu sai alƙalin da zai canza Rabi'u mai nama a matsayin Ando. Shi kuma me yake so? Shi ma dai kuɗin ne yace za a bashi. Nawa yake so? A bashi miliyan 10. Sai a bashi. Sai kuma me? To ina ganin kuma shikenan bamu da problem. Don. Kai godiya mana. Zan kai da godiya nake. Barista, wannan bai san matsayin Ando a gurina ba ne. Abin da yi min har in mutu ba zan manta ba. Ka taimaki rayuwata ne. Shi sa dole in taimaki rayuwarka. Ni ma na gode. Boss. Menene? Duba gani boss. Lafiya? Boss. Asirin mu yana neman tonuwa boss. Takardun da muka kashe jadda akan su sun ji hannun Mr. A boss.
yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Koko da ikirarin wannan mutumin? Ani na daɗe da sanin mutanen duniya wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba. Kwantar da hankalinku. Kaddara takan hau kowa. Wai ya zaka ce in dinga kwantar da hankalina? Ko abin da na mallaka zai kare, wallahi tallahi sai dai ya kare akan ceto rayuwarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin kaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar. In kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi. Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfi akan wannan yarinya yar iska. To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba. To na tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki. Dan Allah dan annabi ban baka komai ba kakka kashe ni dan Allah. Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi. Wani dan iska kuma ya zo ya rika nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani. Babu abin da za su iya da mu. Domin mun fi karfin su. Kuma ni na san akwai Allah. Ni kuwa na san cewa akwai Allah. Get out! Lokaci yayi da zan bayyana results ɗin nan. Da ban san ki ba, ko ban taɓa ganin ki ba. Ki tashi ba ni waje. Ba na son ganin ki. Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wukan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Maliman. Allah ya baka rai. Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu. Shuru har yanzu ban ji ku ba. Ya ake ciki ne? Allah ya baka rai. In dai a bangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dukko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari. Wakili, kana jifa. Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan, shi gwagware ya zo da shi. Ina da ɗin ɗan ƙanana. To kai wa ɗan taka-taka? Raɗa. Eh? Raɗa. Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana. To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dukko ne? Waye Raɗa? Waye gwagware? Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dukko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina. Insha Allah. To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan Raɗan. Rago 'yan takarar nan da suke da su ya rada su da ƙasa. Wannan sako ne daga injiniya Murtari Sagiru. Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan zaka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu ba dai su amfana ba. Kai ya haka ne Sumina. Ina waya na? Ai kuma ga wanda suke faɗin kuma mun raba su ban ga wanda yayi nan wajen. Yaro bai san wuta ba sai ya. Wani daban suka turo ɗauki wayan amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama. Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon sim card ɗin da ya canza. Tilas dole a riga biyan su. Wannan abun ba zai yiwu ba. Zai yiwu. Na faɗa ma ba zai yiwu ba. Nothing is impossible. Zai yiwu. Kamar ya bari yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo. Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi. Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a duka. To dukiya dai tare ce. 19-18 ne wannan rana. Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su. USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way. Yanda aka yi laɓa ya haɗu da shirin ɗan yara. Bro, welcome to the family. Yahoo Boy. To account number ka? 00. Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then. Poverty
and unemployment. Yahoo throws some youths into frustration. As everything they attempt to do becomes a failure. This leads them to the dark side of life. Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu. Dole mu canza mutanen da muke mu'amala. Ita ce matsala. Musamman wayannan yaran naka ƴan Yahoo boys. Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi. To me kuɗi saboda kai mutum ne mai son kuɗi. DSP hayaniya dodon marasa gaskiya. Ga under arrest. Police? Yahoo boy. Duk inda kake ina so ka jefar da wayan ka ji saboda ni ma za ka iya kira na ka ji waya na a kashe domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita. Ya kai ka cire funnun bana da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu. Kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun. Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Ali. Yahoo Boy. Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu bane. Dodon koɗi, ya dodon koɗi ƙato. I like it. Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka saya gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka saya gaskiya,